السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أيها المشاهدي الذي أجللهم وأكرمهم وأريدهم أن يستمروا بالمشاهدة. واتن masu kallon mu a yau ina muku barka a cikin wannan shiri namu na Functional Arabic watan Larabci a sauƙaƙe. A yau dai kamar yadda kuka sani a wannan tasha namu da aka raɗa ma suna Tauraruwar Arewa TV, muna kawo muku wannan shiri ne domin ku ji daɗi har ku yi sharing, ku yi liking kuma ku yi subscribing domin mu ma mu ci gaba da jin daɗin kawo muku wa'annan shirye-shirye. Idan akwai wasu shawarwari ko akwai wasu videos da ake so mu yi ko kuma akwai wani service ko kuma wani ɗawainiya ko aiki da za mu muku wurin taimaka muku wurin gyara makarantanku ko gyara curriculum ɗinku, duka za ku iya mana magana sai mu yi muku wannan. Kada a manta in ana buƙatan a yi magana da mu a kira waya 08032900011, watan zan ƙara maimaitawa 08032900011, wannan kenan. Sannan a yau kuwa za mu kawo muku wani abu da muke ce musu at-ta'biratu sha'i'a. Watan at-ta'biratu sha'i'a shine kalmomin da aka cika yawan amfani da su a cikin Larabci, bini-bini za ka ga an ɗan kawo su. To wannan kalmomin muke so a yau ɗin nan mu ɗan gutsura muku wasu daga cikinsu. So, kalma ta farko dai shine misalin shukran. Shukran ma'anan shi na gode a Larabci. Shukran watan na gode. An gane? Yanda Bature zai ce thank you ko thanks. An gane? So idan yanzu na zo na ce maka shukran lak, watan na gode maka. Na gode maka ko na gode maki. Shukran lakuma, watan na gode muku ku biyu. Shukran lakum, na gode muku ku dukkanku. An fahimta ai? Shukran li, watan ni na gode ma kaina kamar yadda nake kawo muku wannan shiri. So kalma ta shukran ma'anan shi shine godiya. In ka ji limami yana kan minbari ya ce walhamdulillah washukru lillah, watan godiya ta tabbata ga Allah. So kar a manta, an gane ai? Ko ka ji wani ya ce ashkurukum, watan ina gode muku. Duk kalma ce aka ɗan cancanza, watan shukran na gode. Abu na biyu shine abin da ake ce ma tafaddal, ba tafaddal ba, tafaddal. Tafaddal shine watan mu yi wani abu ko yi abu kaza, shine ma'anan tafaddal. Kamar yadda a turanci za ka ga ana cewa let's do wani abu, wannan kenan. To misali in ka zo ka samu mutum yana cin abinci sai kuka yi magana sai ce tafaddal, balarabe ne, watan mu ci abinci mana, let's eat, watan mu ci abinci. Idan ka zo ka samu mutum a bakin ƙofa sai ka ce mashi dan Allah lau samahat, idan ya ce maka, in ka ce mishi lau samahat in balarabe irin if you permit me, irin in za ka bari in ɗan wuce, da ya ce tafaddal, watan let's, ka wuce, an baka izini. Idan ka zo ka samu mutum yana zaune sai ce maka tafaddal, watan let's sit, watan mu zauna mana. So shi ma'anan tafaddal shine irin mu yi kaza, kamar wani nau'i ne na falala da kake ji. Shi falala kalma ce ta fadl, fadlun min Allah, watan falala daga Allah. Shi kuma ma'anan shi shine duk wani abu da ya wuce buƙata shine ake ce mashi falala. Shi yasa a Larabcin aka ce maka fadalatu ta'am, watan abincin da ya saura. An fahimta ai? To duk lokacin da ka samu mutum misali a ƙofa yayi bake-bake, sai ka zo ka ce da Allah kana son ka wuce, sai ce tafaddal, watan daga cikin sauran space ɗin da Allah ya mallaka min, bari in yi amfani da in baka nan ka wuce. In abinci ne tafaddal, watan daga cikin abin da Allah ya sa ni ina ci, to ga sauran kai ma zo ka sharing sauran. To shine ma'anar tafaddal, watan tafaddal let's do wannan,
tafaddal mu tafi, tafaddal mu shiga mota, tafaddal. To haka shine ma'anan tafaddal. Sannan abin da za a gane kalma ta gaba shine law samaht, irin in zaka dan bari, in mutum ya ce maka law samaht, da Allah idan zaka dan bari mana, bari in yi kaza mana, shine ma'anan law samaht, irin dan saurara, shine ma'anan law samaht. Law samaht ya akhi, irin haba dan uwa, dan saurara mana in dan abin nan, ko kuma zan wuce ne, law samaht uridu an amshi, dan Allah in ka bari ina son in tafi. Law samaht uridu an abul, in da zaka dan bari ina son in dan shiga bayi in yi tsari. An gane, shine ma'anan law samaht. Sai kuma mu sani afwan, afwan idan aka ce afwan tana iya ma'ana da yawa. In aka ce maka shukran, nagode, zaka ce afwan, ana cewa haka a larabci, ba wai laifi kai ba, irin kai ma nagode, afwan shine ma'anan shi. Shukran, nagode, shikenan nagode ni ma, shi kace afwan. Sannan kuma in kai ma mutum laifi zaka iya ce afwan ya akhi, irin dan uwa kai haƙuri mana, afwan watan please, sorry, watan da ake cewa a turance sorry shine ma'anan afwan. Sannan kuma idan abu ya burge ka, akwai hanya biyu da zaka iya ce mumtaz, excellent, watan kai wannan abu yayi kyau, shine ma'anan mumtaz, excellent. Ko kuma ka ce ra'i', ra'i', watan kai wannan abu ya gama burge ni. To shine, kar a manta dai wannan kalmomi da muka yi amfani da su, sune shukran, nagode, tafaddal, yi kaza ko mu yi kaza, ko is okay. Law samaht, in za ka dan taimake ni in yi kaza, ko ka dan banni, sai afwan, ko ka ce irin mai da martani ne ko raddi ga wanda ya ce maka shukran, sai ka ce mishi afwan. Ko kuma in kai ma mutum laifi ko in saba mishi, sai ka ce afwan. Sai kuma mumtaz, watan excellent, irin abu yayi, ko kuma ra'i', irin abu yayi mugun kyau. Kar a manta dai, mu ma domin wannan shi namu ya ci gaba da yin kyau, muna buƙatar shawarwarinku da kuma laikat, kamar yadda ba Laraba suke cewa wai laikat shine like, ko kuma subscriptions, ko kuma a ce ka sharing ma. Allah ya sa mu dace. Kar a manta, in akwai wani abu na buƙata na wurin taimakawa wurin koyarwa ko training malamai, ko wai shirya handout ko wani abu, za a iya kiran wannan number, shine 08032900011. مع السلامة يا أصدقائي، أشكركم جزيلا. السلام عليكم.